'Yan uwa barkanku da warhaka, barkanku da isowa wannan dandali. Ina muku maraba da isowa. A yau mun zo muku da shiri ne na musamman yadda za ku yi amfani da free browsing da Layin Airtel, unlimited free browsing da Layin Airtel. Gaskiya cheat ɗin yana aiki ne kaɗai akan Layin Airtel don ba mu gwada akan wani layuka ba. Kafin mu je ga darasin, idan yau ne farkon isowanka wannan dandali, ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Da farko za ka shiga Play Store ko kuma ka shiga description, ƙasan description za ka ga link ɗinmu da muka ajiye ma, wanda idan ka danna zai kawo ka Play Store, ko kuma ka danna ka duba comment ɗin farko za ka ga link ɗin da muka ɗaura, idan ka danna zai kawo ka Play Store. Da zarar ka zo Play Store zai nuna maka kamar haka. Ga sunan app ɗin nan 24 clean. Idan ka danna shi a Play Store kai searching ɗinsa zai kawo ka nan, sai ka yi downloading. Bayan ka danna downloading sai ka buɗe shi kamar haka. Bayan yana buɗewa za ka jira shi yana rolling. Ka jira sa ba sai ka damu ba, babu abin gaggawa. Da zarar ya buɗe haka sai ka danna option alamar nan, sai ka danna check update ɗin nan. Idan bai zo ba sai ka sake dannawa check update. To zai nuna maka bayanai kamar haka. Zai nuna ma, to sai ka je ƙasa ka duba na Airtel za ka ga unlimited free. Unlimited free. Unlimited free. Afuwan mun bar shi a baya a sama. Ga shi nan ga alamar sannan sai ka danna unlimited free. Bayan ka danna unlimited free sai ka danna connect. Ga shi nan za ka ga wani alamar kwaɗo. Afuwan ku yi haƙuri, wannan talla ne yake yi. Yayin da ya gama buɗe maka talla sai ka sauka ka koma, sai ka je ka buɗe app ɗin da kake so za ka yi browsing da shi, ka yi aiki da shi. To shi kenan sai ka ci gaba da browsing ɗinka, ka yi downloading ɗinka da kake yanda kake so, kake da ra'ayi. Wannan shi ne a taƙaice.